Wannan wani firizina ne aka kawo shi firizin aka rufe shi sai ashe ya yi dabara ya sa gemun ƙarya inda ya zuba wasu wayoyi guda biyu ba suke da wuya bayan an kawo shi a rufe shi shine ya samu ya lankwasa wannan wayoyin ya zura su a jikin ankwa da hannunsa inda ya buɗe hankwa da hannunsa bayan ya buɗe ya buɗe gaba ɗaya bayan ya buɗe to ashe akwai wani abu da ya saka a cikin jikinsa kaman fata jikinsa ya buɗe kaman guba ce ya saka a jikinsa bayan ya ɓaro wannan gubar ashe akwai wata allura a jiki nan fa ya ɗauki allurar nan ya ce bari yana kallon su yana gurin an rufe shi a ciki nan ya ɗauko wani green beans wato wake ya zira wannan allura a ciki sai ya ɗauki wani kofi na irin takardar nan ya soka wannan allura a jikin wannan wake wato girmin sai ya ɗauki wani kofi a hannunsa bayan ya ɗauki wannan kofin sai ya yaga kofin nan gida biyu bayan ya yaga wannan kofin sai ya nannaɗe wannan abin bayan ya naɗe shi sai ya tashi iya tashi kuwa sai ya ɗauki wannan allurar da ya zuba sai ya zira ta a cikin wannan guri tashin dai ashe buga kofa bayan ya kofa sai wannan mai gadi nayi sai ya tashi bayan ya zo gindin kofa bayan ya gama buga shi kuma sai ya juya bayansa shi kuma yana zuwa da ya ga bayansa ya juya bayansa ce me kake buga mana kofa yayi mai magana ya ga bai juba can yana juyawa kawai sai ya busa masa wannan abin a cikin sai ya cike shi wannan allurar sai ya jawo shi ya rike shi bayan ya rike shi sai ya dauke makullin gurin sannan kuma sai ya dauke bindigarsa da ya cire makullin sai ya amfani da makullin kawai sai ya bude kofar wannan gurin yana bude kofar wannan gurin sai ya bude ya fito daga cikin inda aka rufe shi ya dauko bindigar wannan mutumin ya fito sai ɗaya daga cikin sai ya ji motsi bayan ya ji motsi sai ya biyo wannan gurin yana lekawa da bindigarsa a hannu ashe wannan mutumin ya makale a saman sa bai gan shi ba nan ko ya juya bayan ya juya da bindigarsa sai ya fita bindigarsa wannan mutumin sai ya sako itar wuyan sumar da shi